muke ra'ayi, al-mustafa muke ra'ayi. 2027 mu kai za mu raka, mu kai za mu rike jagoran talakawa. Taimaka zo ka karbi 'yan ƙasa mun juya, Hamza al-Mustafa na 'yan ƙasa ke ra'ayi. Rashin tsaro gurin su tinkiya sai kabari. Taimaka zo ka karbi 'yan ƙasa mun juya, Hamza al-Mustafa ne 'yan ƙasa ke ra'ayi. Rashin tsaro gurin su tinkiya sai kabari. Zaman gida a yanzu shi ya zamto kabari. Hamza al-Mustafa ne 'yan ƙasa ke ra'ayi. Babu tsari cikin ƙasa jiki na ta diri. Hamza al-Mustafa ne 'yan ƙasa ke ra'ayi. Masu noma an karsu babatun alfahari. Hamza al-Mustafa ne 'yan ƙasa ke ra'ayi. Babu tsaiko ga tsegumi shiru sai uziri. Taimaka zo ka karbi 'yan ƙasa mun juya, Hamza al-Mustafa ne 'yan ƙasa ke ra'ayi. Rashin tsaro wurin su tinkiya sai kabari. Hamza al-Mustafa fito mu damke sukari. Hamza